baya ka fara. Muna tafiya muna tafiya babu da kawai da ce sai ne kawai da lada da wuri ta ko isa ko bai ta gudu ne wato ka tura kaura ko ne ce ba Allah ya rarraka amma shi ba shi ma bai taba ganin kaura ba Wai bin sai fara yi? Bin sai fara yi? wani wato ka tura kaura ne ba sai ni ma kaso ne Allah mala yau ga ina da kaura ko dole ka sassi ni da wannan wai wani da kwata wani kai ne a ga kusa shi Wai me dame shi da gaggan nan? amma fa na ji an ce na ji waye ne yake faɗa balke ce ka kare mu ne sai wallahi walakanta wai ya fi ga gwamnati wallahi ya fi ga gwamnati kada ya kara faɗa daga yau ai daga nan da wata matsalar sa da wani lissafin sa na kure shi sai ya yi nisa ba. ai Allah ya ma daraja ya kasa mu irin ƴan adawa masu zuwa ma da ko ba haka ba wannan suke kara mana gudu kai daraja ne mai daraja ne kana daraja mai daraja ne ai ni karshen da na je karshen ƙarya ne wallahi Allah na kai gurin da ka zauna ka kama kuka in daga in ya zai je bila wato alƙur'an ya je bila Kai da kaje har gaban matan hajiya president ko? Allah saka hajiya dan Allah yau zai yi hannu da gwamna kwatar lamar tura gwamma ma ba ka da hannu da gwamma ba da hannu da gwamna idan sai murya kan kurkura sai murya kurkura wallahi kamar da yanzu wanda daga ni na bi ka fada haka wa wallahi ka bi a ga sai da dinka ai mun daga mun yi wato ba ya baka zana dukun ba Abin da ya faru ban saka sele a cikin fim din nan ba. yawwa So nake siya min kyakkyawan fashin gaskiya kan wannan bypass. laifin dan guda ne bypass ne wallahi laifin dan guda ne na san da ya zo ya magana ta da na san Yanzu ma a kurɗin guda ya magana da fashi. Amma ina zo bypass din kan da magana da yani. wannan in ya faɗa da wani ka faɗa ba da ƙwarai na faɗa ka faɗi gaskiyar abin da ya faɗa yawwa al'ummar Najeriya wannan bypass din nawa ranar sallah ne ba mu mata ta dinki ba ke mun bypass ranar ke Allah ya yi a wani ne faɗa ya haɗa da wani ya ci bai kana Wai ba da Gaya mana gaskiyar magana. Wai ba zai wani Gaya mana me faru? dan Allah Kina Allah abin da ya faru na gaya muke da bai fata ne mutum kin dariya. Ba ya saka ya fata mun ga da ya rike kau ga ni tsalle ka. Ko na gurin zauna a duk aka ba ina ne na ga shi. ajiwa Dan mun tabbatar da cewa wannan bypass din da gaske ne. Ya maka da kuri da. Ya mana da leda. Ya guda. Ya ma da da kuri. wannan zaki ga wannan ba jari bai wannan ma hukunci ga sai kibra Allah zaka ga sai ne ga yarinya wallahi ni na san Dariya da hakuri za ka yi mana. Ina gajiya. akwai da kibra da magani da hakuri sai ke da